ya annabi abin ambato na annabi lambai kama aiki ga sai yadda da me ci zabi ma yabo so muke ka shigo lamarinmu al-Mustafa ka share hawaye lambai kama aiki ga yami ji da sai ya rike ma yabo so muke ka shigo lamarinmu al-Mustafa ka share hawaye na sako mamallaki wanda shi ya kage kowa shi yayo mutum da aljani sanan ya ba mu baiwa rabbana ka kara banda magani ina taiwa zan yaban annabi wanda shi yake sama da kowa ya manzan Allah tari na salati rabbu kara gurin manzona shi kadai na zaba shi na sanya cikin roina sada aliyar da sabu sun so mu dubi raina san ka ne hanyar samun tsira abin kauna ta annabi annabi ka ishe ni na yabe ka zan rike ka abinda kai gare ni na rantse ba bai da tamka wallahi san ka kariya yake ga masu san ka ka wuce wanda za a so dan babu mai sifarka ya yi mini komai ƙaunar ka na billahi gashi ta yi mini rasai ranar kiyama so nake ka sani gurin ka ya annaba kula gari ai mini domin na basola ya annabi ka yi mannatin lokacin da ba mu saka yana cikin jiki kullum yana taba mu annabi laifuka da kanmu dan kaza a bar mu ba da mu na sallah ba ko azumi da ka azamu duk wanda ya soka annabi wallahi shi zai dace sarkin da ya yi ka annabin mu shi ne ya yi zance a sauka abi ka mazingina ta za a yi dace yanka ne Allah ke mana duk wata alfarma ya annabi kama aiki ga sai yadda da me ci zabi ma yabo so muke ka shigo lamarinmu al-Mustafa ka share hawaye lambai kama aiki ga me ci da sai ya rike ma yabo so muke ka shigo lamarinmu al-Mustafa